da fatan ina magana da S Muhammad mai waka. Wai ka gane ina so a buga bikin nan saboda za a kawo kuɗi abun bikin nan. Za a yi tiskolo, za a yi fakalaso. Let's go! Ga tiskolo ga fakalaso kuma sai me rage? Abin da nake me ya rage? Dan kaka. S Muhammad kai ka san waƙar biki ai bana jin. Dan kaka. Ai, malam kai kuma me na? Dan kaka. Bari mana kai Dan Allah zan iya taba ka. bari mana kai. Wallahi shi Haka zai batan mai kwaf. shine wallahi. Amma ne ko ne. An yi min mai kwaf. Wallahi idan ban ma mugun duka ba ka san daga zariya. Bawon Allah ka tura aiki Daga zariya nake na zo kallon dan kaka. Wallahi dan Allah zan iya taba ka. na ce an min mai kwaf. Wallahi shine. Zai fada. Allah a yana ganin ku. Wai kuma da Allah mutane ne kamar Na ce mu an min kuma mai dai. kwaf. Wallahi ne. Na ce an min mai kwaf. Mana hoto da Na Allah. ce an min mai Mana hoto da saboda Allah. kai ka san mu in ba da mai kwaf din ba ba ma ganuwa saboda duk in ba da Allah mai zan iya rungumar ka. Kai kana bata. Kai ina idan nuna ba ma- zan ma mugu Allah zan Kana ma bata mugunta. malam. bawon Allah ya bawon Allah Kamaraman. bawon Allah ya ina nuna ma amman mai kwaf kana Bari taba kai kana ni kuma in ba da hafi ne ko. in ba da mai kwaf din ba ganuwa muke ba Ya hakuri, ya hakuri. Wallahi ne. Allah sarki. Ya hakuri. ina nuna ma Allah yi amman mana mai hoto da kwaf Allah yi mana hoto. amman mai kwaf Yawa an muku. to an mana Allah raka taki gona Ban gane ba. Wallahi sai mun tafi gida da ya kai. nake yi Wallahi sai mun tafi gida da kai. Ba fa agogo bane ba mutum ne fa. Wallahi sai mun tafi gida. Idan Mutum ba ne sai mun fa. tafi gida da kai ba ko in kai ga ko in ban ma tusa ba hege nake in ban ma tusa ba dan iska kake sannan hakuri yanzu ko in ci ma mutunci yanzu ina gani za ka kamar rahin na ce kana kallo Ka tafi ka ba mu waje. kamar rahin kara ma Ya ɗari Allah uwata. Ka tafi ka ba mu. Bari zan tafi. Wuce. Dan kaka. Dan kaka. kaka da haida da Kai, wallahi sai na taba ka. duk laifinka ne ga ya batan mai kwaf din kuma in ba da mai kwaf din ba ganuwa muke ba